Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 69. Kar ku manta da like, comment, an gode. A ransa ya ji cewa murna take yi don an kawo sadakinta. San bai san irin wannan rawan kan. To nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ya watsa mata rara a zababe ya ce, "Wai ke me yasa? San baki da hankali." Ta ɗan ja da baya tana kallon sa ƙasa-ƙasa. San bata ga wani rashin hankali da ta yi ba. Daga cewa ta kawo masa kwaf, ta juya a sanye za ta fita. Ya ce ki zo nan. Ta dawo ta tsugunna a ranta tana jin kawai yana son ya zalunce ta ne. Dan san bata ga abin da ta masa ba. Hajja ta saki baki tana kallon sa. Ya ja dogon tsaki ya ce, "Are you with me? Be careful." Me yasa a rayuwa ba ke yi da fahimtar mutum? Ɗaga flags ɗin nan anan. A sanye ta ɗaga flags ɗin ta je ta ajiye. Ta yi saurin ficewa. Sadiya ma ta lallaɓa ta gudu. Hajja ta taso ta zauna kujeran da ke gefensa. Tana kallon sa ta ce, "Faruk me ke damun ka? Ka sanar da ni ka ji? Kar ka ɓoye min komai. In ina da hanyar taimakon ka zan taimake ka. Ko da addu'a ne." Ya dago idanuwansa da suka canja kala ya kalle ta ya tattare goshinsa ya ce, "Kaina ne kawai yake min ciwo." Ta zuba masa ido na wani lokaci. Ta girgiza kai ta ce, "Bayan wannan matsalar akwai wani Umaru." Faruk ya taɓe baki ya ce, "Ni ban da wata matsala Hajja." Ta ce, "Ko a gun aikinka ba wanda yake baka matsala ka tabbata?" Ya kwantar da bayansa jikin kujera yana ɗaure fuska. Bai amsa ta ba. Tambayoyi kala-kala ta masa. Ko dai bai amsa ba. Har ta gaji ta rabu da shi. Can anjima ya tashi ya fita. Washe gari da safe Dadi da ya shigo gaida Hajja. Bayan sun gama gaisuwa ta kalle shi ta ce, "Ahmad, ni kam ka nemi iyayen yarinyar nan?" Kusan fa yanda dangin uba suke akan ɗa, musamman ƴa mace. Za su iya zuba muku ido. Ka gama abinka rana ɗaya su zo su wargatsa. Ya kamata ka neme su ka ji ta bakinsu. Dadi ya gyara zama ya ce, "Akwai wan mahaifinta guda ɗaya wanda wanta yake hannunsa. Muna waya da shi. Ko Jamila bata sani ba. A lokacin da suka zo tambayan na kira shi a waya. Ya ce min ba damuwa. In dai na san yaron ya dace ya cancanta, a ba shi damar fara neman aurenta. In ya so bayan komai ya kankama, sai a tura su can mahaifan nasu." To haka na gaya mishi uban yaron. Ko bai fahimce ni ba ne? Kawai sai suka zo da sadaki. To ni kuma na ji nauyin ƙin karɓa. Shi ne na karɓa sai na sake kiran shi wancan ɗin. Na sanar da shi. Shi ne ya ce min in riƙe sadakin yana nan zuwa nan da ɗan wani lokaci. Hajja ta jinjina kai ta ce, "Ni fa na san bafulatanin mutum da kara da kawaici. Faɗa min dai ya zama dole ne dama ba wai don ko za su yi wani abun ba. Amma ka san har ga Allah na yi sha'awan yarinyar nan mai gidana." Dadi ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Faruk kike faɗi ne?" Ta ce, "Eh shi fa." Dadi ya gyara zama cikin takaici a raunane. Ya ce, "Hajja, yarinyar nan tun tana ƙarama na yi sha'awan hakan. Sai dai abu 2 zuwa 3 ya sa na cire hakan a raina. Na farko inda na lura da yarinyar tana da rauni sosai. Kin ga kuma yanayin Faruk yanda yake mutum ne mai nuna ko in kula akan abu. Ga kuma zafin rai. Zai je ya ta sa yarinya cikin ƙunci. Har ta dinga min kallon mai son zuciya. Na biyu shi ne babban abin da ya sa na sare Hajja. Aminatu." Ya kira sunan nata a raunane. Ya ci gaba. "Aminatu ita ce babban matsala. Kin ga yadda ta ɗauki ƙiyayyen Jamila da yarinyar ta sa a ranta. Ba za ta barin abin ya yi kyau ba. Hajja, wallahi Aminatu sai ta ɗaga ma kowa hankali a gidan nan. Ta jefa min yara cikin fitina. Ta ruguza zamantakewa na da ita. Kai har Jamila. Ƙarshe ta jefa mana mummunan saɓani a cikin zaman namu. Kin san yadda Faruk yake mata biyayya. Wallahi za ta sa shi ya yi ta cutar da yarinya. Ko shi ta jefa zuciyarsa cikin matsanancin hali. Shi yasa kawai na haƙura na cire abin a raina. Gwanda in aurar da ita ga wani can waje. Za ta fi samun kulawa da kwanciyar hankali. Ni kaina ni ma zan fi samun kwanciyar hankali." Hajjan ta sauke ajiyar zuciya ta ɗan murmusa ta ce, "Ai ba na jin akwai wanda zai kula maka da Humaira sama da Faruk." Dadi ya ce, "A'a Hajja, Faruk ba bayi da dama. Wani irin mutum ne kina ganin shi. Sannan bai ma taɓa nuna alamun yana son yarinya ba. Ko ba matsalan uwarsa ba. In aka cusa mata ita ba da son ransa ba za a samu matsala." Hajja ta kuma murmusa ta ce, "In yana son tan Ahmad ya zai yi? Ya zai yi da wannan jarababbiyar uwar da Allah ya bashi? Na sani ko son Humaira zai kashe Faruk. To ba sai dai lalle ya zamo ajalinsa. Ba zai taɓa yadda ya furta ba. Haka yana ji yana gani za ta masa nisa tunda yana tsoron ɓacin ran uwarsa. Ba dai nuna ba. Ni aini nake tare da su. Ni kaina lamarin Aminatu yana bani tsoro. Ni wani lokaci ma sai in ga kaman ba banza ba. Wannan ai ya wuce kishi. Sai dai hauka. Kuma ga ta ba jahila ba. Tana da ilimin Arabu da boko. Amma sam ba ta amfani da shi."
Cikin takaici Dadi ya ce, Hajiya, dan ma biki ga abin da Aminatu ta yi ba. Lokacin da muke magana akan Humaira, ta ba ma yaron koda. Aminatu ta bada irin ta dinga zuba rashin arziki, har da faɗin Allah ya isa. Wallahi Hajiya bayan fitan sai da na zubar da kwalla. Tsaban takaici. Kar ki ga yanda yaron ya shiga damuwa. Ya fi sati 2 ina kallon sa abin na cin sa a ransa. Hajiya ta girgiza kai kamar za ta zub da kwalla ta ce, babban damuwa na kenan. Mutum ne shi mai tsaban shanye damuwansa. Wannan abu ba ƙaramin illa yake masa ba. Allah ya kawo mana mafita ya zaɓar masa mace ta gari. Na sani yanzu haka tana nan tana fafutukan nema masa wata mace. Amma ba zai yiwu ba wallahi. Duk randa ta zo maka da maganan ka ce ta same ni. Zan san yadda zan fito mata. Dan Faruk yana mata ladabi da biyayya. Ba shi zai sa ta yi ta cutar da shi ba. Yaron nan tun yana ƙarami Aminatu san a baki kawai take faɗa. Ban san wani abu da take masa wai na soyayyen ɗa da uwa ba. A haka ya tashi bata san komai nashi ba. Sai in an taɓa shi ta yi ta kumfan baki. An taɓa magajin gida. San ba ta fahimtansa. Ba ta gane damuwansa. Dadi ya sauke kansa cikin takaici yana shafa gemunsa. Ya ce, ai da na biye mata tuni da ba mu tare. To sai na mai da kaina kamar wawa a gabanta. A'a, ba ma wannan magana. Ai kun riga da kun wuce maganan babu tare kam. Kai da ita ai yanzu sai dai ɗaya ya kai ɗaya kabari. Allah dai ya kyauta. Ya sa ta gane. Hajja ta faɗa. Ya miƙe yana faɗin amin. Daga haka ya fita. Bayan sati guda, Faruk yana zaune a gefen sashensa. System ne da takardu a gabansa. Yana aiki. Daidai lokacin twins suka fito za su koma Islamiyya. Cike da girmamawa suka matso shi. Suka ce bros sannu da aiki. Da kai ya amsa musu ya kira su da hannu. Suka iso yana kallon agogon hannunsa ya ce me ya dawo da ku? Mun dawo shan ruwa ne. Idan harare su ya ce ba ruwa a makaranta. Suka fara zaro ido. Ya kamo kunnuwansu ya ce yawo ko? In za ku tafi ku dinga tafiya da ruwa kun ji? Suka gyaɗa kai ya ce Sadiq kira min addanku. Ya juya yana sosa kunnensa ya shiga ciki. Ya kalli Usman ya ce je ka kan firij ka ɗauko min chocolate guda biyu. Usman yana murmushi ya shige ciki. Ya ɗebo ya fito. Daidai lokacin Sadiq ya dawo ya ce tana zuwa bros. Usman ya miƙa masa nasa ya karɓa ya ce thank you bros. Ya jinjina kai ya ce kun yi addu'a? Eh ummi ta sa addata mana. Mu ma kuma mun yi. Ya shafi kansa ya ce very good. Good boys. A yi karatu mai yawa. A zo a koya min. Suna dariya suka fita. Cikin nutsuwa take tahowa cikin baƙar doguwar riga. Mai jajayen stones. Ta yi rolling da jan mayafi. Da ya kawo har kusa da gwiwan kafanta. Fuskanta ya yi fresh. Ba komi a fuskan daga foda sai lip globe. Ko kwalli ba ta sa ba. Ta yi so da sallama da cikin siririyar muryanta. Mai sanyi. Ta ce ina kwana bros. Ya dago ido ya kalle ta ya ce ko ma ki je ki ɗauko turaren da kika saka ki kawo mu. Ta dan kalle shi sannan ta juya. Jiki ba ƙwari ta je gaban miranta. Ta ɗauko ta dawo. Ta ajiye akan tebul ɗin gabansa. Ya ba hannunta da kallo. Ya kalli turaren ya ce waye ya baki. Sai ta ɗan sosa kai cikin tsoro ta ce kawo min akai. Ya dago manyan idon sai ya kalle ta ya ce ɗauka ki sa a dasbin. Ta ɗan yaji. Ta kalli turaren mai tsadan da ɗazun nan ta buɗe su. Gashi ƙamshinsa ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Wani irin kallo ya kuma watsa mata. Ta sa hannu ta ɗiba ta juya cikin tsaban takaici. Kamar za ta kurma ihu. Bolan da ya nuna mata da yake gefe wanda masu aiki suke zuba fulawan da ake askewa. Ta isa ta wurga turaren a ciki. Tana jin wani tukuki gami da tsanan halin Faruk a ranta. Kamar ta ɗiga hawaye ta dawo gare shi. Ya kalli idanunta da suka nuna alamun daga bacci take ci. Baki da aiki sai na bacci ko? Ya kuma numfasa ya ce kin san matsayin sa turare ga mace baliga ta bari wanda ba muharraminta ba ya ji. Kanta a ƙasa sai ɓata kai take. Tana kau da kai. Ko kallon fuskansa ba ta sanyi. Ya ce am asking you. Ta girgiza kai alamun ba ta sani ba. Ya ce what do you mean? Kenan an yi asarar kuɗin Islamiyya? Kenansa ki ɗan murmushi. Ya kuma kallon tarihin su kanta a ƙasa yake ce. To buɗe kunnen kin gaya miki. Muharraminki shi kadai aka yadda ya ji ƙamshin turare a jikinki. Sai kuma mijinki. Bayan wa'annan duk wanda kika bari ya ji ƙamshi a jikinki. Laifin mazinaciya za a rubuta miki. Yaya za ki ji in kika kasance mai kiyaye dokokin Allah? Kin kama kanki. A zo a baki littafinki ki ga laifinki irin na wacce bata kama kanta ba. Ta kasance mazinaciya. Ta rago idanta da suka ɗan tara kwalla silently ta ce bros ba inda fa na fita na je. Ɗazu ne da na yi wanka na shafa. Ba wani wanda ma ba harami na ba da ya ji. Ya zuba mata ido har sai da ta dire magananta.
Ya sauke ajiyan zuciya mai nauyi ya ce, ai ni na ji. Ta ce, ai kai yayana ne. Ya sauke kansa ya ce, ok, ummi ce ta haife ni ko kuma momi ce ta haife ki? Bai bari ta gama warware maganan ba. Ya tura mata takarda da biro ya ce ki sa hannu a rules and regulations ɗin makarantar ku. In kin karya musu dokan makaranta su kama ki da hujja. Ta ja takardar ta sa hannu. Ya ce turaren da ya kamata mace ta sa shi ne wanda in ba mutum ya kusance ta sosai ba ne ba zai ji ba. Ki kiyaye wannan. Da ina kuma jin turare mai ƙarfi haka a jikinki. Ba iya magana za mu ƙare ba. Take note. Daidai lokacin wani matashi fari tas da ka gan shi ka ga Bafulatani. Wanda bai kai Faruk ɗin shekaru ba ya yi sallama. Kallo ɗaya Faruk ya masa. Haka kawai ya ji gabansa ya yi mummunan bugawa. Cikin murmushi ɗan matashin ya miƙa masa hannu. Umaira ta ɗago tana kallonsa. Ta ƙirjinta ya ɗan buga ta zuba masa ido. Ba ko ƙiftawa. Shi ma matashin idonsa na kanta yana gaisawa da Faruk. Amma ita yake kallo cikin tsaban kewa. Ya ciro hannunsa a cikin na Faruk ya ce baki gane ni ba ko? Ta nan zaro ido kawai tana ci gaba da kallonsa. Ya ja dogon hancinta yana dariya ya ce Bulodi. Humaira ta damƙo hannunsa da hannunta biyu ta zaro ido ta ce yaya Nabil. Murmushi Nabil ya kuma yi daidai lokacin ɗan siririn hawaye ya gangaro a fuskansa. Ya ce sai da na tuna miki baya kika tuno ni ko Bulodina? Humaira ta saki kuka mai haɗe da dariya tana kallonsa. Ya zame hannunsa cikin nata ya sa yatsunsa biyu. Ya share ƙwallon da yake gangaro mata ya ce ina ummi. Ya faɗi sunan cikin wani irin rauni. Kasa magana ta yi saboda wani kuka da ta ji ya zo mata. Ta juya tana nuna masa cikin gida. Faruk ya daure ya miƙe ya ɗauki system ɗinsa cikin wani irin yanayi da bai tantance ba. Ya dafa kafaɗar Nabil ɗin ya ce, yi haƙuri kar ka biye mashirmanta. Ummi tana ciki ka shiga. Ya dan yi murmushi ya bi bayan Humaira da ta juya da sauri ta yi ciki. Sai da ta yi sakwanin shiga ta juyo ta kalle shi. Tana murmushi mai hawaye. Ta ƙaraso shi ma murmushin yake suka shiga. A lokacin Momi tana tsaye a ƙofar fat ɗinta. Karima kuma ta fito fat ɗin Dadi. Suka bi shi da kallo a daidaitaice. Ko ba a faɗa ba sun gano wanta ne. Saboda kamanni sosai. Cikin girmama ya duka ya gaida Momi. Ta amsa a sanye da kallon yanayinsa. Da ka gan shi ka ga ɗan hutu. Sannan ga wani ladab da ya mata. Suka ƙaraso gun Mama Karima. Ita ma irin gaisuwan ya mata. Jiki ba ƙarfi ta amsa. Tana bin sa da kallo ƙirjinta na bugawa. Humaira kam Allah Allah take su isa ga Ummi. Ta tura ƙofar falon ta shiga. Ummi tana kicin Humaira ta nuna masa guri ya zauna. Ta shiga kicin ɗin jiki na ɓari take ƙwala wa Ummi kira. Sai da gaban Ummin ya yanke. Da jin irin kiran da ta jiyo tana faɗin lafiya kuma Humaira. Ta riƙo hannunta tana faɗin Ummi na albashirinki. Ummi ta ɗan yi murmushi ta ce goro Humaira. Me ya faru? Zo mu je ki gani. Ummi. Ta ja hannun Ummi suka fito. Duk ta ƙagu ta ga meye ya firgita mata ya haka. Yana zaune idonsa na kofan kicin ɗin. Ji yake kamar ya tashi ya bi su kicin ɗin. Sakare Ummi ta yi lokacin da irin ta yi sauki akan ɗan nata. Ta ƙaraso zuciyarta na bugawa. Ta zauna ta kalle shi. Suna murmushi muryarta na ɓari ta ce yayanta. Idan ka kenan. Sai kuma hawaye ya fara gangaro mata. Mutuwan mahaifinsu ya dawo mata sabo fil. Humaira ta tsugunna a gabanta. Ita ma ta saki kuka. Shi kan saukar da kansa kawai yana jin murmushi irin na namiji. Can ya ɗago ya zamo ƙasa kusa da ƙafanta. Ya ce ki yi haƙuri Ummi. Ba sona ba ne na ɗauki wannan lokacin ban neme ki ba. Ummi ta sa hannu biyu ta share hawayen fuskanta. Ta girgiza kai ta ce ko ɗaya wallahi ba kai min laifi ba. Umma da mai laifin aini ce. Ni ce ya kamata in baka haƙuri. Ya kalle ta yana murmushi ya ce a'a. Ke ma biki laifi ba Ummi. Haka Allah ya tsara mana rayuwarmu. Mun kuma gode masa. Ya kalli Humaira da take share hawaye ɗan bige bayan ta ce tsoke my bloody. Mun gode wa Allah da ya haɗa fuskokinmu. Da fatan dai biki manta abbanmu a cikin addu'anki. Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin sadaqatul jariya haifa ɗan nagari wanda zai yi maka addu'a bayan ka mutu. To masu saurare.